Yaro, ina za ka je ne? Wallahi zan ɗan je wani abun nan ne, za mu ɗan je wata rawa ne. Kai baka ji an kira sallah ba? Wai kai, wani tsofin na fana lura ku ba, mu kuwa yankin takura ne, ƙwaron kwasa. Yaro ne kake gaya ma wannan magana? Kai baba dan fagai ne, Allah da na zage ka. Kun ci lokacin ku da Allah, ku dan ban mu ci namu mana, ya aka yi yau. Yaro ne kake gaya ma wannan magana? Kai baba ya haƙuri da Allah. Shikenan yaro. Da Allah. Ka je Allah ya shirya. Wani sun lalace. Yanzu ka duba yaron nan. Ina mai magana, wani yake wulakanta. Ba dan gidan muri mai tallan gora bane. Shikenan. Yaron nan abin da ake kawo mana korafi a kan shi. Gaskiya dole mu dau mataki. Garanti ne wannan, kai kana abin ka kai kana ji abin da ake ga ya fa masallaci, wai yaran nan wai ya je ya mu malam muri rashin kunya. Dole mu nuna mai da bambanci fa. Gaskiya kamar ba ka ba kafirin Allah nake. gaskiya dole ne a an kawo mana ƙararka kuma again sai da kuma ka ta wuta nan gurin. Yaran nan saboda yare na mu malam muri da gida. Ya ma an ce ba ka da kunya. Kana zagin su ko kuma malam mudi da ka sani wancan limamin masallacin dallayan wai gayan nan wai dan yazo wuce malam mudi na mai magana akan cewa wuce masallaci shi ne ke mai rashin kunya kana ji bana su ba shi da masallaci sai wannan iska ne Allah kai sai abin da ka zama kenan wannan iska ne Allah zama kenan na mai kare mana shi nan da ka zama kenan Lafiya? Baba, dan Allah baka taimaka mun da duma. Kaban ajiya ne? A baba. Me za ka da duma? Sallah zan yi. A lokacin sallah bai ba. Baba wallahi ko asuba ban yi ba.